murja kunya murja, ya gamin murja, baiwar Allah murja. Ita ba ta zagin ka sai ka fara taɓo murja, ita ba ta zagin ki sai kin fara taɓo murja, ita ba ta zagin ku sai kun fara taɓo murja. Ba ta yi ma sababi sai ka fara taɓo murja, ba ta yi ma jarfa sai ka fara taɓo murja. Idan ka taɓo murja wayyo Allah murja, idan ka taɓo murja dole ido zai ja. Tafi wuta zafi na ce maka in ka taɓo murja, tafi atomi bom bala'i in ka taɓo murja, ta wuce nukiliya musifa in ka taɓo murja. Ina tsoron Allah ni ban na tsoron murja, da a ce na taɓo murja gara a watsa mun manja. Hanyar da kike bin nan Allah baya so murja, hanyar da kike bin nan annabi baya so murja. Na jan kunnanki ki zamto mai haƙuri murja, duk wanda ya zage ki zamto mai haƙuri murja, duk wanda ya doke ki zamto mai haƙuri murja. Ko an miki sharri ma ki zamto mai haƙuri murja. Tamkar ɗauke wuta yanzu ake mutuwa murja, murja mutuwa na nan, kwanciyar kabari na nan, siraɗi ma na nan, hisabi ma na nan. Yakin ka shirya wa amsa kiran Allah murja, murja kunya murja, ya gamin murja, murja kunya, ya gamin murja. Mix dan Jos.